Wai tambaya ce nake yi wa kaina shin menene so a zuciya so shine lantarkin zuciya amsa ta biyu ko so shine shakuwa idan ya so saka dariya sai ya saka ka koda da damuwa a randani farso ta yi karanci shine ke haifar da imuwa na yi nazara na yi dogon tunani na gane so bai a zuciya da zuciya ke isar da sako na rai so kuma shine rayuwa mai tantama zaka gane komai kai nazari zaka gamsuwa a nuna zarani na tambata in bari so san baya yaduwa da so yare na zuciya zaman su yar ruwa ne da rariya a sanda ya so shigar ta ko zai fita ba mai masa kariya mai so hakika duk inda na gansa dole ne za na tausaya domin kwa duk rantsi masa tsimi so bayan shekar hayaniya da so ina ja da tarbiya kunyar ka zai kawar ma baki daya ya saka ko ba ka so ka furta shi dan hasin yayi murdiya idan ko ka dace yi nishadi ya baka maki kai dariya idan ko ka fadi wa guda di tilas ya saka yi dawainiya girsa so zai ta dade kama ya saka mai a duniya komai kake ba ka gane komai burin ka dai kai san gaskiya idan ya so zai saka yi da ko ne ba magana kuma ba tambaya idan ka sauke shi ko dare ba ko ba wuti laskin juriya wuyoni na kasa gane so ta ko ina ya juya bai murduwa da ni nazar lafiyar shi shi so na gane sai in ba rayuwa cikin sai ya sa ni na yi zurfi kuma yi nake babu nutsuwa na zam kamar mai taɓin ƙwaƙwalwa su ne ya sa san ban moruwa cikin zakata baki ɗaya su ne kaɗai nake ce wa kai muwa kowa da kowa so bai magyara bai gane tsoho ko tsohuwa ya kira zani na zabuwa kar maka ambata bai musuntuwa a sanda ka so ka ba shi suna sunan kaɗai ke ingantuwa bai so fanya kai fa ko kuwa rai ne da rai ta yarai zigannuwa batun ga kai ni na gaskata shi sunan kaɗai ya yi bambantuwa abin da rai ke so so yake so mai tantama kar kai masuwa idan ko ba yi mai so faɗa min da wa kake more rayuwa na san da ai babu na yi nisa a so kusan ba ni mantuwa amma ba har yanzu ɗalibin so ne ni ban cewa ni intuwa tarko na so ba ya gannuwa sai dai idan ka abu ko kai gano na ci masoyi na gaskiya riba ga sun haka sai bannuwa.